شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. ‫يوم وما سجما، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‫منا قارئ غوديا لعل تبارك وتعالى من جرما لتوقع ودراية دم زوان اللوكة في مي البركة. ‫أتشيغ بدا تفسير ما وانا مسلاتي نا جمعة نزون ثري أوسي برنين تاري أبوزا نيجيريا. Okay, gabatar tafsiri bayan sallar al'asar za mu dora a yau ma kamar muka saba dalilin inda muka kwana a jiya mun kai aya ta 67 a cikin suratul qasas, yau kuma za mu dora a aya ta 68 inda Allah mai girma ɗauka yake cewa وربك يخلق ما يشاء ويختار. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون. فقبان من هاين الله يعلك ورن أنسى توبا دوا دي توبا دي إرم برنان دمتين يهي ko da ya kai ga shirka ne wanda shi ne mafi girman zunubi, idan mutum ya yi tuba ya yi imani ya ayyuka na gari gari, to akwai kyakkyawan zato da fata cewa Allah ta'ala zai yafe mutum. Allah ya yafe wani, to sai Allah ta'ala ya ce shi Allah ta'ala Allah maɗaukakin sarki wa rabbuka ubangijinka ya khluqu ma yasha shi ke halittar abin da ya so. Daga cikin abin da ya so ya halitta mu ɗan adam, ya halice mu da irin wannan siffa mai kyau kuma a yadda ya so. Allah ta'ala ya mana baiwa daga ciki ƙwaƙwalwa da ya ba mu, ya yi mana sura mai kyau. Walaƙad khalaƙna al-insana fi ahsani taqwim walaƙad karramna bani adam. Allah ya mutu ɗan adam ya mai siffa da sura mai kyau, ga gangan jiki an tsara mai kyau, ga ƙwaƙwalwa Allah tabaraka wa ta'ala ya ba ɗan adam mai tunani mai kyau, kuma ya halittu waɗansu halittun daban ba ɗan adam ba. Akwai jinnu wanda mu da su ne aka ɗora mu alhakin yin ibada, mu da jinnu mu ne idan mun yi aiki na ƙwarai muna da sakamako na aljanna, idan mun ki akwai sakamako da Allah ta'ala yake tanadar mu bayansa da sarki. Akwai kuma halittun da su an halicce su ne kawai domin su yi mana hidima, sama, ƙasa, ruwa, tsirrai, duk abin da ka sani Allah ta'ala ya halicce su su yi hidima ma ɗan adam. Kuma shi Allah ke zaɓen me yake so ya yi na halitta, babu wanda ke tirsasa mashi. Ya khluqu ma yasha, abin da ya so yake halitta Allah tabaraka. Sa'annan ya ce wa yakhtar, shi Allah ke zaɓen kuma abin da yake so. Shi zaɓi ba na ɗan adam ba ne, ko a halittar ɗan adam ba ya da zaɓi yadda aka halitto shi. Ɗan adam in Allah ya halitto mutum namiji haka zai samu kansa, in ya halitto shi mace haka zai samu kansa, in ya halitto mutum baƙi haka za ka samu kanka, haka nan ya halitto mutum fari ko dogo ko ƙato ko gajere, duk yadda Allah ya ga dama haka yake hamsa. Shi ke zaɓin abin da yake so na halitta, sa'annan kuma shi ya kamata mutane su yadda shi zai bada umarnin me za a yi me za a bari. Idan ɗan adam ya yadda da wannan, musamman musulmi, to zai samu sauƙi cikin wato ainihin rayuwarsa wajen biyayya ga wannan
ubangiji wadda shi halicci kowa da komai. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kara gaba da cewa ma kana lahumul khira, ai su ba su da wato zabi, zabi na Allah ne. In Allah ta'ala ya ce ai kaza, to kai baka da zabin ka ce ba za a yi kazan ba. Idan Allah ta'ala ya ce kaza halal ne, baka da zabin ka ce haramun ne. In ko yace haramun ne, baka da zabin ka ce halal ne. Mai imani idan ya yarda shi Allah ke halitta shi kadai, to kuma ya yarda cewa Allah zai shi kadai yake da zabin ya ce ayi ko a bari, wannan shine mika wuya, wannan shine samun sauki ga dan adam a rayuwarsa. Yadda ka san baka isa ka ce zaka je bayi ka ce a kai kana so, kai kana so a matsayin ka na dan adam ba za ka zaga ba. Ko sarakuna suna zagawa ko ba gane ba? Yawa, shugabanni suna zagawa, limamai, manya-manyan masana na addini, hatta annabawa suna zagawa. Baka da zaɓin ka ce a ni na fi son na yi rayuwa na ci abinci na sha abin sha, kuma baka da zaɓi. Haka nan ciwo zai zo maka baka da zaɓi, haka nan yunwa zai zo maka baka da zaɓi. Shi Allah ta'ala shi ke zaɓen abin da yake so, kai baka isa ba ka ce ga abin da kake so. To duk lokacin da ɗan adam ya so maciya shi kuma ga abin da zai yi, saɓanin na Allah, to ya shiga matsala. Ba su da zaɓi ne Allah tabaraka wa ta'ala. Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, tsarkakakke ne, ta'ala maɗaukaki ne, amma ya shirku na bisa abin da su yi haɗa shi da wani, Allah ya tsarkaka. Saboda wanda suke shirka da Allah suna jawo kansu ne bala'i, ba za su iya daudantar da Allah ba, ko a ce ga wani abu ya same shi saboda shirkin su kai babu babu shi. Tsarkinsa yana nan, babu abin da zai shafi wannan tsarkin da ɗaukaka. Idan mutum ya kaɗaita Allah, shi ya mori ladan abin, ba wai ka ƙara ma Allah wani abu ne. Idan mutum ya nemi haɗa wanda Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ta'ala bai haɗuwa da komai, wanda ya yi wannan ɓarnan shi ya jawo kansa bala'i. Shi yasa Allah ta'ala ce subhanallah wa ta'ala amma yushrikun, tsarki ya tabbata a gare shi kuma ya ɗaukaka dukkan ɗaukaka bisa abin da mutane suke haɗawa a tare da shi. Verse 68 of Surah Al-Qasas is the verse we are starting our tafsir today from the Muslim Community Center, Juma Mosque, Wuse, Abuja, Nigeria. Allah the Most High says, وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ. You are, and your Lord, that is Allah subhanahu wa ta'ala, يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ, He creates whatever He wishes. Whatever you see, it is the wish of Allah subhanahu wa ta'ala for that thing to be created, and He creates it. Whatever Allah the Most High does not want, that thing can never exist. وَيَخْتَارُ, and it is He who chooses from His creators. He chooses some and elevates their position above others. He gives some wealth, He gives them some position the way He likes. مَا كَانَ لَهُمُ الْخِيَرَةِ. People do not have choice. The way Allah subhanahu wa ta'ala creates you, even you yourself as human being, you cannot go and get any change. You cannot ask Allah subhanahu wa ta'ala to make any modification. Maybe if you are seeing yourself ugly, to make you more handsome, or to make some of your features more good looking or more attractive or anything of that nature. Because no one can make Allah subhanahu wa ta'ala to do what He does not want. So therefore He has done what He wanted, He creates what He wanted to create, He elevates and chooses whoever He wants to choose among His creations. And then مَا كَانَ لَهُمُ الْخِيَرَةِ. Allah says human beings or His slaves do not have any choice. They only follow what Allah subhanahu wa ta'ala wishes. Whether they like it or not, they do not have any choice to make. Subhanallah wa ta'ala amma yushrikun. Allah the Most High says, glory be unto Him wa ta'ala, and elevated is His position amma yushrikun, from what they associate Him with of a partners. So those who are associating partner unto Allah subhanahu wa ta'ala, that does not harm Allah subhanahu wa ta'ala in any way. Allah remains how He is. Nothing of disobedience,
nothing of associating partner unto him will reduce from his kingdom or from his power. So also, for those who accept to be obedient to him and worship him alone, nothing that one adds, nothing in the kingdom of Allah subhanahu wa ta'ala, rather it is for benefit that will come back to those who serve him. Therefore, Allah benefits not from the obedience of whoever obeys him. Allah the Most High is not harmed in any way from the disobedience of those who disobey him. وَرَبُّكَ يَعْلَمُ مَا تُكِنُّ صُدُورُهُمْ وَمَا يُعْلِنُونَ هكذا أشير الواد أشير الوالد تعالى كشير دودي سكمل مكرنتا أجيا النبي صلى الله عليه وسلم شكرًا كان سبعة يشير دمتون سأل الله يشير دمتون كيسا مكار بودي والله تعالى ديا لتشين ويد بيك يسوع يمانا كي كان هالتا سأنم كума ya kara da dora mu akan turban bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma wani irin zabi ne da Allah ta'ala ya amana to sai Allah ta'ala ya ce aje kowa ya sani wa rabbuka shi ubangijinka da muke ta bayanin nan ya alamu ma tukinnu suduruhum yana sanar da abin da ke cikin kirazan kowa da wa'ida suke yadda da shi da su wa'ida suke tawaye suke shirka da Allah tabaraka wa ta'ala Allah yana sanar da abin da ke cikin kirazan su ba abin da ma ya fito ba abin da yake can ciki a boye wanda bai fito ba Allah yana ganin shi a sarari ne ba ubambanci wajen Allah ta'ala da abin da can can yake kirazan mutane a boye da abin da suka bayyana dan adam shine ake mai sarari kuma da abin da ya buya amma shi Allah duk ɗaya ne a wajen sa to wannan ya isa mutun ya gane cewa babu abin da zai yi face Allah ta'ala yana sanar da shi wa rabbuka ubangijinka inji Allah tabaaraka wa ta'ala ubangijin rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ubangijin kowa da kowa ya alamu ma tukinnu suduruhum yana sanar da abin da ke boye a cikin kirazan su wa ma yulinuna da abin da suke bayyanawa duka da bayyane da boyayye duka a wajen Allah a bayyane yake zahiri ne ba wani abin da yake a boye a wajen sa to kuma ba mushrikai kadai ba hamu duk abinda mutum yake yi yayi lissafin abin shin zaka so a ce gobe kiyama wannan abin a nuna wa jama'a cewa kai kai shi domin da yawa zaka samu mutum idan yana cikin jama'a akwai abubuwan da ba zai ma iya aikata su ba zai ma fara yin su ba amma da zaran ya takaita shi kadai sai ya aikata su kaga wani imani kuma da yawa na faruwa ga bayin Allah tabaraka wa ta'ala na gari idan suka samu wata dama sai shi dan ya ingiza su sai su aikata abin da yake barna ne wanda da akwai mutane a kewaye da su ba za su aikata ba kaga wannan ya tabbatar da raunin imani Allah shi ya kamata kowa ya ji tsoron sa a koyi ko a sarari wallahu haqqu an takshahu in kuntum mu'minin shi Allah shi fi cancanta ga tsoron sa idan kai mumini ne yana da wuya cikin masallacin nan yanda ake tare mutun ya zo yayi alfasha yana da wuya saboda ga jama'a ga kunya ga abin da bai dace ba to amma me yake sa mutun idan ya kadaita sai ya aikata shin akwai rauni ne wajen yaddansa da cewa Allah zai bai ganin sa a lokacin to kaga duk wanda ke da rauni a irin wannan irin wa'annan ayoyin ke tunatar da shi shafi ka fa sani fa shi Allah da kake bautawa da abin da yake a boye da abin da yake a sarri a wajensa duk a bayyane ne saboda kai hattara da aikata miyagun ayyuka cikin duhun dare ba kowa amma Allah ta'ala yana wajen yana ganin ka Allah the Most High informed the Prophet sallallahu alaihi wasallam that Allah your Lord ya'lamu ma tukinnu suduruhum he knows what their hearts conceal wama yu'linun and what they disclose therefore in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala it's the same thing whether you mention you make an utterance that is heard by people or you leave it to yourself in your heart whatever is there in your heart of belief or disbelief
or hypocrisy or obedience or disobedience, Allah subhanahu wa ta'ala knows it better than you yourself. Therefore, it is better for one, when he makes something manifest for people to know, let him manifest what is good. If he hides anything in his heart, let him hide what is good, because Allah the Most High knows it. And one should try to see that whether he's in public or in private, he is doing what Allah the Most High is pleased with. وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون وهو الله شيني الله لا إله إلا هو باب أبو بوتا دغسكيا بيسا تشنتا إدن با الله أما أنا إسام ودنس أبو بوا نبوتا ود أكي بوتا مسو أما باسو تشنتا دلاتشيو saboda ka fassaran ta kalmar la ilaha illallah ba wai babu abun bauta bane sai Allah, babu abun bauta da gaskiya, babu abun bautawa da gaskiya idan ba Allah ba, shi kadai ne yake da cancantar abota masa. Amma wasu abubuwan da ake bauta ba Allah ba suna da yawa, wasu gumaka, wasu ɗan adam, wasu son zuciya, wasu dukiya, duk dai gashi. To amma bisa cancanta babu in ba Allah ba. La ilaha illahu shi kada yake babu abokin tarayya a tare da shi. Lahu alhamdu fil ula, sa'annan godiya ga baki ɗayan duk abin da ake ce godiya a cikin duniyar da muke a raye a ciki a yanzu na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Godiya Allah ta'ala shi ya cancanci a godewa. Idan ka ɗauko wato ainihin kyautan da ya mana na halittar mu a wannan suran, kadai ya isa gode ma Allah ta'ala. Bai halice mu macizai ba, bai yi mu kwaɗi ba, bai yi mu tsutsa ba, bai yi mu ƴan adam, wannan kadai ya isa mutum ya gode. Da Allah ya ga dama sai yi ka tsutsa, ba ka da zaɓi. Amma Allah ya yi mu mutane a suran da ya zaɓa mafi kyawun sura, da kuma mafi kyawun wato ainihin a tsayuwa, duka Allah ta'ala ya mana shi. To godiya a nan duniyan babu wanda ya cancance shi ba Allah ba. Wannan baya nufin idan mutum ya maka alkhairi ba za ka gode mashi ba, amma da niyyan cewa shi Allah shi ya kaddara maka wannan alkhairin, illa dai ga sanadi, shi ma sanadin ana gode mashi. Mallam shukrun nasa la yashkuru Allah, duk wanda baya gode ma Allah ba zai, duk wanda baya gode wanda ya kyauta mishi ba zai gode Allah ba. Ko da alƙalami mutum ya baka, wani ne wannan na baka kyauta, to sai ka gode mishi. Waɗansu ba su da godiya, shi wani irin kuɗin sannan ɗan abin nan kaɗan zai bani, wannan kuka ba shi duniya ba zai gode ba. Kusa shi musulmi mai yawan godiya ne. Allah yana son mutane su gode masa, shi yasa ya ce me zai azabtar da mu idan muka gode masa. Idan ka dinga bibiyan godiya, sai ka cewa lallai ku godiya ya zama dole akan musulmi ya gode ma Allah, kuma ya gode wa duk wanda ya mashi alkhairi, ko a wajen aikinka, ko a kasuwa, ko a gona, ko kuma haɗa mota da wani na kasuwa. Mutum ya zanto mai yawan, kar ya zanto mai yawan girman kai da mai yawan jin cewa shi ba a yi mai ba. To godiya dukkaninsa na Allah ne tabaraka wa ta'ala a nan duniya, shi ne abun godiya Allah tabaraka wa ta'ala a cikin duniya, shi ne abun godiya. Domin shi ya kawo ka, shi ya kawo ni, shi ya kawo mu ba tare da mun ba da wani gudunmawa ba. Da za a tambayi kowannen mu mai ka bayar lokacin da ake halittar ka, ido ka kawo ko kunne? Babu abin da ka kawo, ko duk an baka kyauta ko baka biya, ba a kama bil kowane wata a ce ka biya ka ba. Dan adam duk wani alkhairi da muka sai ka biya, sai ka biya kuɗin nepa, sai ka biya kuɗin gida, sai ka biya kuɗin ruwa, sai ka biya komai, sai ka biya.
amma shi kyauta aka baka wannan wanda kudi bai iya sayan abu ko ka je kasuwa ba za ka sa ido ka makala abu a baka ko miliyan nawa kake da shi in idan kai fita Allah ba za ka je kasuwa a saya ma ido ya saya ma gilashi ka makala haka idan kunnen ka bai ji baka zuwa kasuwa ka sayo kunne ka makala ya dinga ji duk kudin ka to ashe Allah ta'ala shine abin godiya a duniya tun a duniya shine abin godiya wal akhira alahira shi Allah ta'ala shine kazalika abin godiya musamman ma kuma waɗanda suka shiga aljanna godiyan karuwa zai yi cewa ashe ma can din wahala muke ta sha ana ta zuwa ana ta sallah ana ta tahajjud ana ta ciwo ana ta rashin lafiya ana ta EFCC ana ta ga bala musamman mu Najeriya abin baya kirwa to sai mutum ya ƙara gode ma Allah ta'ala gashi ya shiga Darus Salami gidan aminci ba kidnappers ba tar hanya ba dauke wuta ba sata ba barazana ba tsoro ba komai to godiyan sai ya ƙaru a can alahira ga wanda ya gode tun anan sahabbai sun kasance masu yin godiya anan saboda a can ma suna cikin godiya mu ma Allah ta'ala ya sanya mu cikin masu godiya anan da ko godiya a can kuma shi abin da Allah ta'ala ke so duk darajar da ya dora mutum ya gode kar dan kana ko security ko kana tura baro a kasuwa ko kana wani sana'a da yake ba kai ka ce a kai ai da dai kai da dai kaza aka baka za ka gode ko kana aka baka ba za ka gode shi wancan kazan da kake kallon ciya zai gode shi ma ba ya godewa yana neman gwamna shi ma gwamnan ba wani godiya yake ba yana neman ya tute no ya koma ya shugaban kasa to haka kowa da kake gani yana da harin wani abu wanda idan ba ya maida hankali kusa ba ba zai gode ba
dukkan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tsar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zumburburki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen dake karshen kulawar na properties limited sun hada da na properties develop site dake Kado district babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sa'annan new complex dake area 10 Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake Idiyar shi ma a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sai Residential apartment dake Jabi Abuja Najeriya sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauransu ta bangaren Wuye Maitama districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zantiri Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708888786 ana iya samun mu akan 0805255999 ko ko akan 0803565619 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited